Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron barkamu da yau barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na yau Alhamis 13 ga watan Yuli shekara ta 2024 wadda ta yi daidai da 7 ga watan Zulhijja hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1445. Musamman labarin namu da ministan kiwon lahiya Medisan Kunal Garba Hakimi wanda ya ziyarce a jiya a wasu asibiti da ke nan birnin Yamai. Wannan yana ɗaya daga cikin ziyarce-ziyarcen da ya saba yi domin ganin halin da ma'aikata ke gudanar da ayyukan nasu. A mataki na farko tawagar ta isa a CSE Madina inda ya tarar da ma'aikatan na cikin aikinsu sannan ya gana da su kuma ya saurari matsalolin da suke fuskanta kamar rashin isassun ma'aikata da karancin kayayyaki da matsalar wutar lantarki da matsalar ruwa da kuma rashin isassun kayayyakin da za a zuba shara da sauransu. Daga nan sai tawagar ta isa a ofital fudiriyar inda a nan ma minista ya ziyarci wuri-wuri domin ganin wani irin hali ne asibitin ke ciki. Bayan haka ministan ya gana da ma'aikatan domin sauraron su da kunnen basira. A ko'ina dai duk dai matsalar iri ɗaya ce. A ƙarshen ziyarar ministan kiwon lahiya Kolonel Medisan Garba Hakimi ya ce ya yi farin cikin ganin yadda ya iske ma'aikata tsaye kan aikinsu kuma ya ɗau alƙawarin insha Allahu da duk koken da suka faɗi zai gabatar da koken nasu a inda ya kamata domin magance su nan ba da daɗaya ba. Saboda kare lahiyar al'umma shine babban gurin da magabatan ƙasar nan suka sa gaba a sahun gaba shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani. Sai kuma gidauniyar ceton ƙasa wadda magabatan ƙasar nan suka girka domin gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa wadda take ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa inda a jiya ma shugabar gidauniyar madam buraraki ta karɓi gudunmuwa daga hannun wasu 'yan ƙasa ga dai bayanin su waɗanda suka ba da gudunmuwar. Sunana Ali Muhammad Tumani, ina so an ce daga Marat niki amma ya an ce daga Nijar niki. Ubana ɗan Nijar ne, uwata daga Vietnam take. Yaƙi ne kai shi can wurin aka same ni. A 1994 musamman ni na yi ariam radio privé ta zaman kanta ta fara a ƙasar Nijar. Shekara 3 daga baya na yi telestar television take ita ce ta fara a Nijar. Yanzu telestar tana da matsala. Ni ko na san madam la president hukunci abin Nijar shi ake sa gaba. Shi ne na zo wajen ku na ce ku taimake ni ku ga shugaban ƙasa shugaban CNSP ya taimake mu yanda wannan abin da ku kira consumer local a ci abin da ke na gida tukuna a same shi. Kuma daga baya na kawo muku dekodar guda biyu. Dekodar kin nan na aka yi su Nijar. Nan ne karce terminus muke yin su. Muna rubuta sama made in Nijar duk inda ka ta kasan a Nijar aka yi su. Dekodar kin nan aiki suke yi sai a samu su anten karama. Anten kin ta kasuwa wadda ake cewa anten a ta isa. Ba sai an sa parabol ba parabol ake sa. Parabol shi ne suke kira wataran a ce mashi dish wataran parabol wataran dish. Dan aiki da parabol sai wanda ya iya. Nan ko da kudarkin kowa na iya kawo ai antankin shi ya soka shi kenan. An ka soka antankin nan duk inda kake Nijar kana iya samun duka telekin Nijar kyauta. Kuma an kana Maradi ko Yamai kana iya samun bukekin telestar. Cikin bukekin nan telestar wato akwai bukekin akwai programkin sinima akwai programkin music akwai jawabi da yawa akwai shan islamic ta islam kuma akwai 'yan dandali kuma akwai mai yin zabarmanci. Muna fata in muka samu taimakon CNSP gobe wannan buke na telestar in same shi duka cikin Nijar. Amma a yanzu a Yamai
da maraɗi kaɗai ake suke. Amma kuma an kwana su duka jawabin da ke da kwai an kwana tambaya kamar haka abin da ake kira labusani ko zancen ƙasa da kudarkin nan suna iya su aika shi duk ina a ji wannan labarin. Ni kuma na ci labusani zancen ƙasa kuma a ƙara ƙasar mu ce Nijar. Da kudarkin da na baku madam la president wato kudinsu jika 28 aka ƙara subscription na shekara guda bisa da kudarkin guda biyu ya tashi jika 700 shekara guda. Wannan kyauta ce taimakon mu ne mu kawo taimakon mu a fondin solidarity. Mu karkare shirin da raskwana ayyukan da jami'an tsaro FDS ke yi dare da rana domin kare lahiyar al'umma da kadarorinsu, wanda a kowane mako ake aiko da sakamako. Gabaro arzika da sakamakon wannan makon. Tsakanin ranar 9 zuwa ranar 12 ga wannan watan na Yuni, ayyuka masu ɗimbin yawa ne sojojin na mazajen daga suka gudanar daga wannan wuri zuwa wancan a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Da haka ne a cikin jihar Talabiri inda rundunar Almahau ke gudanar da ayyukanta, sannan a hankali dai an tabbatar da cewa ƙura ta fara kwantawa a wannan yanki na yammacin ƙasar nan. Ko da yake a farkon wannan makon jami'an tsaron sun yi nasarar kama wasu mutane guda 5 da ake jin suna da hannu ko suna haɗa baki kudda 'yan ta'adda. Da haka ne a yankin Ziban jami'an tsaron suka kama mutum 4 na farko waɗanda aka samu ɗauke da na'urar sadarwa Motorola VHF. Sannan mutum na 5 an kama shi ne a Abala bisa zargin da ake yi masa da haɗa baki kudda 'yan ta'adda, saboda shi ne ke tattara bayanai da labarai yana aika ma 'yan ta'adda daga yankin na Abala. A cikin jihar ta Talabira har ila yau inda rundunar niyya ke gudanar da ayyukanta, yana da kyau a sanar da jama'a cewa aikin na Nayoma motocin dakon kaya rakiya daga Kaya ƙasar Burkina Faso zuwa Yamai a jamhuriyar Nijar na ci gaba da gudana yadda ya kamata bisa kyakkyawar hulɗa ko dangantakar da ke akwai tsakanin sojojin ƙasar Nijar da sojojin ƙasar Burkina Faso. Ko da yake a daidai lokacin da wasu sojojin ke wani sintiri wato patrol a ƙasa a yankin Boyinga sun kama moto 11 da buhuhuwa na kayayyakin abinci waɗanda na 'yan ta'adda ne. Duk dai a daidai wannan lokacin wasu sojojin har ila yau da ke sintiri a yankin Jolbare, wani ɗan ƙauye mai tazarar kilomita 1 yamma ga Torodi, sun kama wani mutum da ke haɗa baki da 'yan ta'adda. A cikin jihar Doso inda rundunar Damisa ke gudanar da ayyukanta yayin da suke gudanar da ayyukansu na yau da kullum, a farkon wannan makon sojojin sun yi nasarar kama wata mota kusan garin Tidirka. Bayan an tsaye da motar an kuma bincike ta, an samu mai isans kimanin litir 1,000 waɗanda ake jin za a kai ma 'yan ta'adda su ne. A cikin jihar Maradi inda rundunar farautar bishiya ke gudanar da ayyukanta, a ranar 11 ga wannan watan na Yuni wasu sojojin da ke sintiri a yankin Mayayi sun kama wani mai na Sarande kimanin bido 318 'yan litir 25 kowanne. An sako manne cikin motoci guda 3 kira Toyota, sannan kuma jami'an tsaron sun yi nasarar kama mutum 7 masu ɗauke da wannan man za a kai ma 'yan ta'adda, kuma tuni aka miƙa su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. Ranar 10 ga watan Yunin kuma har ila yau, bayan sun yi amfani da wasu bayanan sirrin da suka samu dangane da magana cewa an ga wani ɗan ƙungiyar Bello Turji a yankin, jami'an tsaro da ke girke a Sangerawa sun kama mutumin da ake magana a kai. Tunatar da ku cewa dai kama wannan mutumin ya biyo bayan kama wasu 'yan bindiga 66 'yan kungiyar ta Bello Turji. Sannan kuma wannan gagarumin aiki da jami'an tsaron ke yi na tabbatar da cewa suna cikin tabbatar da zama lafiya da kwanciyar hankali akan iyakan Nijar ɗin da Najeriya. A cikin jihar Difa inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, a baya-bayan nan dai jami'an tsaron sun ci gaba da gudanar da ayyuka da dama, inda musamman wasu jami'an tsaron da ke sintiri wato patrol a yankin Bagara suka hallaka 'yan ta'adda 2, sannan suka kama waɗansu harsasai masu ɗimbin yawa da makaman gargajiya da wasu kayayyaki barkatai. Sannan kuma a ƙarshen makon da ya gabata wasu sojojin da ke gudanar da wani samame har ila yau a yankin Bandi sun yi arangama da wasu 'yan ƙungiyar Boko Haram. A nan dai sojojin sun yi nasarar hallaka mayaka na ƙungiyar ta Boko Haram su guda 8, sannan sun kama moto 7 da bindiga 1 a kakaran set. Sai dai abin alfahari babu koda soja 1 da ya rasa rai ko kuma ya samu rauni a cikin wannan arangama.
wannan jan aiki da sojojin na mazajen daga ke yi dare da rana a wannan yanki ya tilasta ma mayakan na kungiyar boko haram miƙa wuya dole ba arziki. Da haka ne a farkon wannan makon a can Boso wani mayakin na kungiyar ta boko haram ya kai kanshi ga jami'an tsaro inda ya mika hatta bindigar da yake amfani da ita a kakaran set da sharjar ɗinta guda 4 da kuma harsasai 45. Haka zalika waɗansu mayakan na ƙungiyar boko haram su biyu su ma sun mika wuya inda suka kai kansu a hukumomin ƙaramar hukumar Tumur. Sannan wasu jami'an tsaron da ke sentry wato patrol a yankin arewacin Boso sun kama wasu mutum 12 dukkansu da ake zargin 'yan ƙungiyar boko haram ne. Kana a daidai wannan lokaci jami'an tsaron sun yi wani shiri inda aka ilmantar da su akan yadda ya kamata sai su kubutar da jama'a ko kuma dukiyoyinsu da zaran ambaliya ta faru. Wato jami'an tsaro 'yan kwana-kwana safiyar pompier su ne suka tsara wannan tare da haɗin gwiwar hukumomin difa. Shi dai wannan tsari yana daga cikin rigakafin da ake yi na shawo kan ambaliya da duk wasu bala'o'i ko iftila'i da ka iya faruwa, da yadda za a koya ma jami'an tsaron yadda ya kamata su kubutar da jama'a, haka zalika su tsirar da wasu dukiyoyi da ke yankin. Dabra da haka jami'an tsaron sun ba da kyaututtuka na kayayyakin abinci zuwa ga wani gidan marayu da ke cikin garin Difa. Ya ku jama'a 'yan ƙasa maza da mata ku tabbatar da cewa wannan jan aiki da jami'an tsaron ke yi dare da rana suna yin shi ne domin samar da tsaro da kwanciyar hankali mai ɗorewa a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan, kuma domin yin nasara dangane da wannan aiki da suke yi suna buƙatar haɗin kan kowa da kowa. Dalili kenan aka ware muku layi da kuke iya kira kyauta domin ba jami'an tsaron labari. Sojoji ku kira su a lamba 40-40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83-83. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka dafa min, ni na shirya na gabatar da shi nake ce muku mu huta lahiya.